taho mu tafi yar launi sirri da ke a fagen ƙauna ka damu da wanda ya damu da kai banganya hayya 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 muje na shirya alƙawari a ce a cika hanta da jini ba na tsoro akan ki a zo a buga a gani komai zafi komai sanyi ni za ki gani mai zuba mu gani zan ka da wani ni akan ki tabbas na shirya zan ba uwar mara kunya malam kauce al'amarin so ba wasa ba na ɗaukan mai karba ba ni akan tana da alƙawari ba zan uzuri ba sai mutum ya ga rana ne shine har zai dau harmari shi wanda ya damu da kai shi ya kamata ka damu da shi a fagen kauna ka damu da wanda ya damu da kai dan zaki gani ne jiya na yi mafarki na ga ana samun rana ne an tara kawaye har da abokai an gwani ne na kasa zama akan ke da ke hidima to ki bani takwicin wanga mafarki ki mun kalmar soyayya duba ki gani